ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me haka? Nace me haka? Salatin annabi? Ta ne ka kai salatin annabi? Ko sharri za ka yi min? Kana zaune a kusa da murhu kalli wutar ta mutu. Me kake yi? Me amfanin ka kenan? Ka zo ka zauna kana ta ba mu ba sai ka sauke girkin zaka ci ba? Au yi kake? Salamu alaikum. Yi kake? Salamu alaikum. Wa alaikum salam, sallama ake yi. Amma alaikum salam. To kuma ina sallama tunda ka kwar gida. Ai ya kamata ka kyautata sallama ta. Sani dai. Wannan lafiya dai haka a zaune kamar harawar gida ban. Wai girki nan aka mai da ni. Girki? Wallahi. Amma ke dai ba yar arziki bace. Wallahi ba ta tsoron Allah. Ke dai ba karamar mai yaudariya bace ke. Sanda aka yi auren nan kamar kina kaunarsa. Wallahi idan ya ce. Ikon Allah. Kana cikin gidan nan? Azo ana tsini. Ayo ai gaskiya ke ga. Gaskiya yake faɗa. Ni kake ga. Sai ki mai da mijinki bawa kenan. Ni kake ga gaskiya yake faɗa? Banne banta. Ni za ka ci ba. Kai da Allah ka bari da Allah. Kuma sai ka tsake da yawa? Ni za ka zo ka dinga tsini a cikin gidan. Wallahi zan baje. Sha. Ba ni guri baje ka. Ban guri zan baje. Daga rashin albarka ya ba. Ki bige banza ki bige miji. Ni ba wani ne mai kawo da. Me? Ye? Me? Wannan ga maka yau da India. Hoti ho. Aha ba. Allah fa. Kai da Allah fa Allah hoti ho. Ina za ka je? Da wannan nace. Fita. Hoti. Hoti. Ka da cewa hoti sai na hota maka wani abar aka. Kwalwaka. Wallan tilitis. A'a bai warkar. Ke dai ba ka bai kamata kina adawa da na Hindiya ke. Na yi adawa. Saboda bikin ruwan Hindiya ba. Kwarai kuwa ayi waje. Ana fi sai. Ta mara mutunci. Kuma ci gaba da yin aiki. Ka ji ana to masifa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace daga ina kake? Ko baka ji na ne? Waye ya baka izinin fita daga cikin gidan nan? Da kai nake. Ba ka da hankali ne? Wani sauran shashanci ne wannan kuma? Me wannan? Tiyo. Ka je ka gano masifa a waje shi da zaka zo ku gwada mu a cikin gida? Daga ina kake? Nake ga maka wani meo tiyo. Ni zaka ba shashancin banza? Ka shiga hankalinka wallahi. Ka ji ko? Aikin banza aikin wofi. Ka san gidan duk da akwai aikace ka kama ka fita ka zo kana mana niyo me wannan tiyo magana nake maka da kai nake magana wallahi kawai kai Allah ka ansa mana du'a'u. Amin. Duk ga aikace a cikin gidan da baka tsaya kayi min ba abin da nake so da kai bana so ka wata magana ga wani kana ƙara sa ka zo kai min bugata kana a ci aiki ba zan ba nace iya da wa kake nace ba ta da ya guga tana da yawa ne ina ruwanka ma guga mutanen garin nan na tattaro na baka ai dole kai ka sani haka ne ko dan haka aje ai wanke dole in yi guga amma kuma dole ne zuwa lahira a yi hisabi dole a je lahira a yi hisabi haba duk mai ambata na baya taɓiya muna ci muna sha muna ci muna sha muna kallo mu ga hoti kai Allah mun gode ma Allah ka kara annabi karama
na ji gumsan ga hangon rawan na ta hoti ho. A'a, ina zuwa tun da kika ji dai ayi salama ai. Kana ina? Gani nan. Wai sai ka ce min kai ne. Shigowa ta kenan. Kalau deh, ina kalau. Rigima kuka da wani koko dai. Je ba da kai muka je kallo ba? Tare muka je gidan kallo. Indian nan da muka kalla. Wallahi ni da naga hoti nan, wallahi kawai ga ma hin ji kuma kaunar ta shiga raina. Ban yi isasshen bacci ba. Da na yi juyi hin ji wa ana min waka a kunne na. Hoti ho. Tiho ka san da yake kai daman ni na dan yi gangadi amma kai tun da fim din yayi maka naga ko linza ko bacci baka haba ni fa ka zauna abu zabin abu ɗaya za ka ya zan yin ga hoti din nan ne ko indian nan zani ina ka ga hoti ho ngai masa ganin cip da cip ko kuma dai mu bari wajen jibi sai mu je wajen shi mai sinima sai da maimaita ba ka kare mata kallo kai ka ana magana wai ya zan yin ta tunda ana shigo da fina-finan su to ya samu mai shigo da fina-finan nasu shi ma ya fita da ni to yanzu abin da za yi sai dai tunda kace haka me zai hana mu je wurin hiti mai sinima Allah kwa tunda shi yake kawo kallon nan kuma shi ne mai sinimar kallon nan ba mamaki akwai wata masaniya da yadda za a yi sai dai neman shaku da kai wallahi tallahi to yanzu rabuwa za mu to mu je kenan mu je dan ni wallahi baran ga hoti hodin nan amma fa ka ta da zaune kai an yi tsiya ka san da yake taken nata me udarin take ne Tiho kuma ga kiɗan waye ga bakar fata a India za su ga bako za a ga launin fata yara yan ƙanana na India za su yi gudu kan kasaba ko in Allah kwa ne mun ga yana naka a India Allah sarki wani mai gida na ya taba gaya mun muna magana da kai ko kuma muna tare kana haran ban shaƙa iska ban gane ba a to wannan hanci naka wa kofar gari sai ji kana wawa kai iska wacce za ta zo mun hinji ka ina nan tambibi to ko nafkin zan wa hancin ban gane ba ina ce ko nafkin zan wa hancin wani cin mutunci ne ba cin mutunci ba yanzu hanci naka ce ina haran ban iska ina shaƙa bibi da hanci na ka ce lofi da hanci na ya kace lofi shikenan nagode ni kwanta kai magana kai na ne kai wannan magana ta yani muni akwai ta yani muni akwai shi ni dai shawara nake baka in dai dunin ka kwanciyar zafi wallahi matasa za su yi wannan ta yani muni wallahi tallahi wani akwai wanda in yaga wannan ta yani muni kau da kansa zai ya san jinga ta masa ne bare kuwa shugaban tacewa tace a yanayin nonon gyatumar kenan rariya dan luki wannan bawan Allah a taimaka masa ni wallahi ko bacci bai ba ban ba ina gidan gidansa ko na gaba to tunda kaya ya tsinke a gindin kaba ga ka shine nace mu zo kuma a dinci dan Najeriya wa ka je auro India babu duk masu kudin Najeriya wa ka je auro India babu sai kan duk masu mulkin Najeriya wa ka je auro India babu to gwarin ya fice gware kuwa za ka kara wa karkarar martaba Allah fa za ka inganta mu kuma kara kaina kaimi kaga duk sanda da India suka zo gidanka ne masauki to shine shi mai sinima a taimake mu ko dai to Allah Ibro na'am abin nan ba zai taba yiwa to Alli ka dauko babban magana hawan jini zai tayi kenan me rahin yi wasa yawa saboda dai na farko tiho bahi gama to fa abin na gani nake kamar kowa ku da hankali sosai a zariya aka haife mu shi ke nan magana ina sani abin da ke faruwa abin ba zai yi ba saboda na farko dai mu kanmu
turo mana da fina-finan nan ake. Yan indiyan nan ba sanin su muka. Kai inda ake turo su ni ma ku tura ni. ta nan za ta taho Ta inda ake turo ta nan za ka tura. shi ne magana ai Kai, da abin da kake ji kake tsoro ko kake shayi za a yi shi. ko ba yi akwai bakin ciki a zuciya Allah akwai Dai ma bakin ciki cire. a zuciya. Dai ma cire. ka zo ka Kai. ka zo ka mana ka Shi fa abin da Allah ya riga ya himfiɗa ya himfiɗa. ya shimfiɗa shi ya shimfiɗa yake Daushe. a shi mai silima Ibro. Na'am. Abinda za a yi yanzu. Zan yi wa wanda ke shugabanmu na binni Na'am. da ke turo mana fina-finan Yanzu na ji magana. ce kai ma je kana yi ka ne Ai turo mana ake. ashe ba da gindinka kake zaune A'a ba muna da mai gida. ashe na san Zan masa magana. Alabashi in abin zai yiwu. To sai daga baya in maka bayani ka ji inda abin yake. Yanzu na ji magana. zai bacci da mai shari oh yayota ya alalakaci ko duk litinin iyayi haka take ta ma'aikatan gwamnati ce duk litinin iyayi Alalakaci. Daga gidanka aka kawo. Yayota. to Yayota. Ya haƙuri. Yayota. To hiti sai mun To, mana. sai- Kai. Hito. To, je. Wai. Falalu. ɗorayi wurin yanzu kaga yanzu za ka samu nutsuwa tun da dai za ka haɗa komai da Insha Allah a haba. Oh, Ai yanzu- tiho, tiho, oh, Wala an kaɗe waƙa nan ta hotiho. Yangawa ita ce a kusa da ni. Amma da na ji wannan kalli hanci na yangawa ƙofar gari tana ai kai. kwatan ke nesa nesa da